Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da fim ɗin da kuka jima kuna dakon fitarsa, wato Sanadi. To yanzu haka yana kasuwa. Ga masu buƙatar shiga group namu na VIP, wanda za ku na samun sababbin fina-finai da zaran sun fito. To insha Allah har yanzu kofa tana buɗe, ko in ce har yau har kullum tana buɗe. Ga masu buƙata sai ku yi min magana akan wannan lambar da suke kan screen ɗin fastar. Za ku ga lambobin sun canza sakamakon waɗancan lambobin nawa guda biyu. WhatsApp sun yi banin ɗinsu ne, shine saka na sake ɗagawa da waɗansu lambobin. To insha Allah idan kuka ɗauki wannan lambobin kuka yi min magana, insha Allah za ku samu wannan fim ɗin da ma shauran sababbin fina-finai da kuka jima kuna dakon fitar su. Matsawar sun fita, to insha Allah za ku same su a group namu na VIP. Sa'an nan ina ƙara tallata muku fim ɗin nan dai da na tallata muku shi a baya, wato Harun Al-Rashid. Fim ne mai kyau wanda yake tafiya da zamani daidai da lokacinsa. Sa'an nan fim ne wanda series ne, sa'an nan tarihi wanda dai za ka ji daɗin kallonsa sosai insha Allah. Ga masu buƙata sai su yi min magana. Sannan zan ajiye muku link na group ɗinmu na WhatsApp da kuma na Telegram, wanda za mu na exchange da ku a ciki a kowane lokaci. Wanda cikin group mu ne muke ɗora sababbin fastoci, waɗanda idan za a saki fim gobe, to za ku ga fastan shi a cikin group namu na WhatsApp da kuma na Telegram. In Allah ya yarda ku join ɗin group ɗin. Zan ajiye mana link ɗinsa a cikin description ɗin wannan bidiyon. Allah ya yarda ku yi mana magana insha Allah. Har yanzu da ina ƙara faɗa muku, kan description ko kuma kan comment section na farko za ku samu link ɗin da kuma number da za ku yi mana magana in Allah ya yarda. Sannan dai ga number nan a fakaice, ko in ce a bayyana ga ta nan a saman screen ɗin pastor nan da take wucewa. Za ku iya ɗaukanta ku yi mana magana, za mu ji ra'ayinku, sannan za mu samar muku da dukkanin fim ɗin da kuke buƙata. Matsaura a duniya kake, sannan kana sashen da ake jin Hausa, ko a ina kake a faɗin duniya, za ka iya samun fina-finanmu da zaran sun fito a kan lokaci a kowace Lahadi da ranar Laraba. In Allah ya yarda za ku yi mana magana kawai ta wannan lambar ne, ku faɗa mana cewa kuna buƙatar shiga group namu na VIP. Sannan group namu na VIP ana biya duk wata, ba kyauta bane. Ga masu buƙata sai su yi magana insha Allah. Kana idan kai ka kasance mai masoyin kallon fina-finan Indiya ne, musamman ma series kamar ga kan fim ɗin Shu'uma 'yar amana, jinin azaba da dai shauransu, to za ka iya samun su tun daga na farkonsa har zuwa kan yadda ake. In dai fim ne series na India, sannan za ka iya samun dukkanin fim ɗin da kake bukata na Hausa, waɗanda ba a ma ɗora su akan YouTube, kawai ana ɗora su ne akan channel da dama waɗanda ba na YouTube bane ba. To za ka iya samun su direct insha Allah. Kawai abin da za ka yi kai mana magana akan wannan number. Sannan shi wannan fim ɗin da nake muku magana a kansa, wato Sanadi, wannan fim ɗin ba kamfanin Sultan suka fassara shi ba, ko in ce ba kamfanin Sultan suka sake shi ba, kamfanin Badawa Sound Media ne suka sake shi. Amma har yanzu kamfanin Sultan su ba su sake shi ba. To yanzu gashi ya fita ta kamfanin Badawa Sound Media, za ku iya kallon sa a yanzu. Duk mai buƙatar sa zai iya min magana.